mai dage shi ma ya ce ba za a ba shi labari ba, ya ce shi ma ya kamata ya ɗanɗana roman dimokuraɗiyya. Ya ganni da waya a buɗe sai yake ce min wannan wayar fa, na ce masa da ma Ma'azu ya ji muna zancen, sai Ma'azu yake min irin zolaya ta yake min ta yin wulaƙancin, saboda na ce masa kyamarar gaba ba ta yi sai ta baya kawai sai ya ce to, kawai sai na ce ai ga yadda na siye ta gurin mai gidana, 200 na siye ta. Sai mai dage sai ya ce to nawa zai bani don Allah ya rufe masa ita, dama yana neman waya mai ɗan sauƙi. Na ce bani 300, sai ya ce a ni da shi ai babu tsalle, to dama tabbas na san ni da shi ɗin babu tsalle, sai ya ce kawai zai ɗora min riba 50, sai ya ɗora min riba 50, kuma wallahi al'azim wayar ba a taɓa buɗe ta ba, kun ganta nan ba a taɓa buɗe ta ba. Wannan buɗewa shine buɗewa ta farko, dan duk a lokacin da na buɗe ta komai neat yake, kuma 128 gig ne, abin da zai ƙara baku mamaki da amma Allah ya same ta kwashe-kwashe a kan dinar 250. Wallahi mai dage ya ce shi ma yau ba za a ba shi labari ba, sai da ku yawan amana. Kar a dinga manta da liking da share. Naku S Mafia a kan layi.